kai ne sarki daya, sarki rabbana wanda san baya yin birniya, bana bautar wani ka domin kai ne ahadin daya. Na gode rabbana tunda kai ne ke ban kariya. Yanzu wannan zamani dan uwa bai san ka da karuwa, kuma wannan zamani dan uwa ke saka a damuwa. Yau wannan zamani kane bai san wansa da karuwa, ce duniya kai abun da tana karewa. Duba wani bangaren kasuwanci duba dan uwa, makwabci bai san makwabci wai shi bai san sa da karuwa. To yaya za ku yi tunda Allah ne ke basuwa, kai mu daina hassada ita ce ke bata rayuwa. Da shi ai kun zamto daya, bai san ka da karuwa, duba wani halin rayuwa. Kai ka ba shi amana amma kai ne zai cutuwa, ya mance lahirarsa to shedan zai masa dariya. Farauta na mamani na tsaro wakar kuma, kaga wannan zamani dan uwa ke saka a damuwa, sai ya koma baya sannan kuma yayi maka dariya. Ya Allah rabbana kare mu ga sharrin duniya. Yau sai kaga mai gida bai san yaransa da karuwa, sai kaga mai gida ya sa matarsa a damuwa, kai ko wata ranka ga ita ke sa shi a damuwa. Gaba ɗaya duniya tarin jaɗe ya uwa. Kai duba ɗan uwa, uba ke sa ɗansa a damuwa, yau ko wata ranka ga ɗan shi ke sa shi a damuwa. Yasa duniya ta kullum ke samu a damuwa, mun ɗauki abunta ne kullum mun sa shi a rayuwa. Yau wannan duniyar kowa burinsa kawai kudi, to sai kaga ɗan adam ya shanye jini dan ya kudi. Yau ga wani gani baya sallah dan ya kudi, ga wannan duniya ta zo ƙarshe ya uwa. Wata ran kai dariya, wata rana sai kai tagumi, wani ya hau doki, wani shi ko